Tirka shi, kawu na kowa ya sa an kulle Babawo a cikin shirin fim ɗin wata 6 akan dukan da Babawan yi masa, wanda idan ba ku manta ba, bayan kawu na kowa ya gano inda aka ɓoye Zahara saboda ya gano bata mutu ba, a nan ne ya ɗibi wasu mutane inda suka je wajen. Bayan zuwan su wajen ke da wuya ne, kawu na kowa ya sa a shiga a fito masa da Zahara domin ya ƙarasa kashe ta. To a nan ne waɗannan mutanen dukansu suka kutsa kai zuwa cikin gidan. To a wannan lokacin ne Babawo ya dinga farmaka su ɗaya bayan ɗaya, wanda shi ma har kai shi ƙasa suka sun kusan kashe shi. Ƙarshe ya samu ya ceci rayuwarsa, inda dukansu ya yi musu shegen duka, a wanda a ƙarshe kuma muka ga irin yadda ya ture kawu na kowa sannan ya dake sa. To bayan kawu na kowa ya farfado ne yasa aka kulle Babawo a cikin shirin fim ɗin na wata 6. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga wata badakkalar cakwakiya da take faruwa bayan mai gidansa Samir ya dawo kuma Zahara ta farfado. Kai ya sa lalle akwai cakwakiya, sai dai kafin kwatsam mu fada ga cikin bidiyon ku ji wani badakala da take faruwa. Muna ga mai fara roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taba alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Kawu na kowa dai ya sa an kulle Babawo a cikin shirin fim ɗin wata 6 bayan farfadowa da ya daga dukan da Babawan ya masa. Sannan kuma asalin yadda abin ya faru a nan shine, bayan Babawo ya daki kawu na kowa ne suka ɗauko Zahara daga cikin wannan asibitin suka gudu da ita, wanda bayan ya je ya ɓoye ta a wani wajen ne, jin kaɗan da barin su wajen kawu na kowa ya farfado, sakamakon shi bai a dake shi sosai ba. Dubawarsa ke da wuya ya ga sai fili babu Zahara babu masu kula da ita. A nan ne ƙulla wata ƙara inda ya ce dole sai na ɗauki mataki a kanku kuma sai na kashe ku dukanku. Da ni kuke wasan? Haka kawu na kowa ya faɗa a cikin shirin fim ɗin na wata 6. To bayan faruwar duka waɗannan abubuwan ne kuma a nan gaba sai muka hango irin yadda kawu na kowa, ma'ana dai kawun Zahara, ya bi wasu dabaru da 'yan dabaru nasu na maza, wanda a ƙarshe dai ya sa aka kulle Babawo, sannan kuma ya sa aka kafe hotunan Zahara da Samir a matsayin wanted criminal, mutane masu matukar hatsari, inda ya bayyana cewa shi na farkon daga cikinsu ya shiga hannu, ma'ana dai Babawo. Sannan kuma ya ƙara da cewa su kuma dukansu su biyan ana neman su yanzu haka a cikin shirin fim ɗin wata 6 ɗin, inda aka baza hukuma domin ta gano inda suke suma a kama su a kulle su. Wannan dai to ita ce badakkalar cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin wata 6, wanda al'umma da dama sun ga cewa bayan Babawo ya daki kawu na kowa ya gudu, to sai dai kuma gudun nashi bai masa aiki ba, domin a yanzu haka tuni dai an kama shi kuma an kulle sa. Sannan kuma mun ga irin yadda ake ci gaba da neman Zahara, sai dai kuma binciken a ɓoye ake yin sa ba a fili ba yadda kowa zai sani. Sai dai kuma kawu na kowa ya baza hukuma domin a gano inda Zahara take da mijinta Samir, domin shi burinsa ya kashe Zahara ya gaji dukiyarta. Wannan dai to shine irin badakalar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na wata 6 ɗin. Sannan kuma masu kallo da masu sauraro, wannan kenan kuma duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Abadan Vlogs TV.